kisamu sa post of sidai na fita waje suna cewa wai su suka wai su ne iyayen wannan ya tsinka ne suke kin taba ganin inda kunkuru ya fi giwa hauka ce yi giya suke sha ko kai kai kana da hankali kai daidai ya isa ki kuma za ka